Ni ta sai uti boy ne tare da shi da mai lafazi. Ya Allah ka ba mu kudi, Amin. ya Allah ka ba mu kudi, Amin. ya Allah ka ba mu kudi, Amin. don darajar Rasulallah. Allah ka ba mu kudi. Amin, Allah ka ba mu kudi. amin, Ya Allah ka ba mu kudi. amin. Dan darajar Rasulillah. Amin. Ya Allah ka ba mu kuɗi mu huce takaicinmu, a kullum muna sana'a domin mu samu haƙƙinmu. Ba mu bara bale kwace bale a dinga zaginmu, a sannu sannu yaro ke girma alfarmar Rasulallah. Wayo ni dangina, wayo ni Allah na, ina ta ba ma da wuya, rashin kuɗi dangina, yaya zan da kaina ne, sai ka buɗa ilahina, dan darajar Rasulillah. Amin. Mun sha wuya sosai wallahi har ba a gane mu, da min yau sana'o'i da yawa gari har da ƙauyenmu, amma yanzu dai ba ko sisi muna kan sana'ar mu, ba mu aje kuɗaɗe ba. Allah ka ba mu da Rasulallah. Kudi bala'i ne, ku zo ku ji zance na, ko da ibada zan yi ba ta cika dangina. Gaske ina tunani yaushe ne zan cika burina, ya rabbana kan na bace kamin dan Rasulillah. Nasara hakuri amma ko sata bala'i ne, da in taho na yo sata ai gwara in rike talauci ne. Ya rabu ne ya tsara hakan amma gaba akwai shi sauyi ne, mai addu'a musa hakuri wata ran dare ba insha Allah. Aboki buri to ya kasa cika, gashi an ce na fito a gidansu ya alkawar za ya cika. Samun ko yayi gadan burika ta yaya ne za su cika. Tibai da ni